danna subscribing domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe tare da alamar kararrawa. Ni aniyata a kan so har abada ban ƙarshe ko ya faranta ruwa ne haka na zaɓe shi ya bakantan yana so inda da ƙari kishi da ka gani kamar da akan haka tsari yadda zan sarrafa kaina bana so na manta da ke mafarkin cikin zuciya so samu a ce na zauna da ke a daɗi ko wuya rike kauna masoyan ka zauna da shi mafarkin cikin zuciya so samu a ce ta ƙare da shi wasu ba su so kallabi ya tara wani ni kwake na bara gama ta tantantini tun da san kiya adame da ban magani yanzu ma na fara da kai ka shaida ba zan bar ka ba